saboda shi Allah yana da ka'ida duk sanda ya saka a halin rashi in ka gode mai sai ya wadata ka duk sanda ya rufa maka asiri in ka ketawa kanka sai Allah ya karasa ya gawa saboda haka duk halin da kike haka ce ya kici alhamdulillah annabi yana addu'a yana cewa alhamdulillah ala kulli halin wa na'udhu billahi min hali ahli an-nar mun gode wa Allah kowanne hali muka shiga muna godiya ga Allah amma muna roƙon Allah ya tsare mu daga halin yan wuta idan kun gane wannan